batala tayammum. Idan aka samu ruwa taimama ta lalace, li'anna al-hukma yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, domin hukunci yana gudana ne tare da illarsa. In aka rasa illa to babu shi, in aka samu illa to akwai shi. Matukar akwai ruwa babu taimama, matukar babu ruwa akwai taimama. Shan giya dan wace illa ce aka haramta sa? Dan saboda iska, dan saboda maye. Kenan duk lokacin da giya ta kasance ba ta sa maye, ya halatta a sha ko bai halatta ba? Ya halatta. Ana gaya da kyau ko? Ko ana samun giya wanda, ko ba a samun giya wanda ba ta sa maye? Akwai yanda suke yi, akwai yanda suke su a lokacinsu. Yanda ake yin giya ga ta giya, akwai abin da za a sa mata ta huta daga sa maye. Ana gane da kyau ko? Kenan tunda ba ta sa maye, kenan ta huta daga hukuncinta. Al-hukmu yaduru ma illatihi wujuban wa adaman. Na'am. Wallahu ta'ala a'lam. Mala yace wa min dhalika qawluhum, yana daga cikin wannan fadin su, al-aslu fil ibadati al-hazru. Wannan kaidan nasu mu tsaya sosai mu tantance ta. Ku bari mu ƙara tantance ta. Al-hukmu yaduru ma illatihi wujuban wa adaman. Ku bani wani misali in kun gane ka'idan. A ba mu misali. Na'am. Aha. Na'am. Jazakumullahu khairan. Wani lokaci ne ake shan ruwa? In rana ta faɗi. Ya tashi daga nan da azuminsa ya je Saudiya, ko da ya je isko rana ta faɗi, ya bugo gida, kai nan kai wajen ku rana ta faɗi ba ta faɗi ba, a to mu alhamdulillah ga amma muna buɗe baki. Al-hukmu yazuru ma illatihi wujuban wa adaman. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To a kawo mana ko misali. Wannan ka'idar tana da muhimmanci sai musamman a wajen bada fatawa. Mutum ne ya manta da azumi yake yi, sai ya fara cin dambu. Ya kai loma ta ƙarshe sai tuna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe azumi nake yi. Ya halatta ya sha ruwa ya ci gaba da azumin? Al-hukmu yaduru ma illatihi. Mantuwa ce yasa aka halatta ma kacci, amma mantuwar ta yi shige na hukunci ya me. A wannan lokacin kuma sai in dai ka ji tsoron dambun ya makure ka shi kafar zagu sai ka sha ruwa. Wannan kuma ya shiga a cikin babi na larura. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To akwai wani misali kuma? Na'am. Al-idda. Mata wujida at-talaqu wajabatul idda. Jazakumullahu khairan. Da an samu saki to idda tana nan. Da kishiyar ta kaga da yahi. Matan tahatil idda shuri'a az-zawaju. Ana gane da kyau ko? Ba dai ta kare idda ba, to shikenan ya halatta ka zo neman aure, ya halatta ka zo zawarci. Ana gane da kyau ko? Jazakumullahu khairan. To mu gishe ga malici wa min qawlihi, yana daga cikin faɗin su al-aslu fil ibadati al-hazru. Asali a ibada shine an hana. A wata ibara suna cewa al-man'u illa ma warada an shari'i tashri'uhu, sai abunda shari'a ta shar'anta. Wal aslu fil adati al-ibaha, asali kuma al'ada cikin ta shine halacci. Illa ma warada an shari'i tahrimuhu, sai abunda shari'a ta zo ta ta haramta sa. Ana gane da kyau ko? Na'am. Wannan ka'idodi ne kishiyar juna. Ibada asali shine haramci. Ba za ka yi ibada ba sai an sai an ce ka yi. Ita kuma al'ada asali shine halacci. Don haka idan kai wata ibada ana buƙatar ka kawo dalilin da ya halatta maka ita. Idan kuma kai al'ada to kai ke buƙatar a kawo maka dalilin da ya haramta ta.
li'anna al-asla huwa al-baqa'u 'ala al-asli ila an yurida an-naqid. Asali shine ko da shi ka tsaya akan asali. Da haka in kuna gardama wane yace maulidi haramun ne kai kuma kace halal ne, to yanzu wa ake buƙatar ya kawo dalili? Wanda yace mi halal ne, domin mu asali abinda muka sani ibada ba za ka yi ba sai an ce mi, sai an ce kai, kenan kai za ka kawo dalilin da yace kai, kenan ba kai baka da buƙatar, kenan da mutum ya ce maka ba ni dalilin da yace maulidi haramun ne, to ka sa shi a layin jahilai, kuma jahili murakkabi. Ana gane da ke ko? Wannan shine kenan. Domin ibada ba za ka yi ba sai an ce ka yi. To abinda ma ba a ce ka yi ba, to ina ma za ka samu dalilin an ce ka kai. Ana gane da ke ko? Wannan shine kenan. Kenan in ka samu mantur a hannunka na dama, wani ya ce ma makruhi ne ko kuma haramun ne, to kana buƙatar ya kawo maka dalilin da yake nuna makruhi ne. Domin ita dai sa mantur mice ce, al'ada ce. Ana gane da kyau ko? Domin manzo Allah bai sa mantur ba, balantana ma mu san ina ya sanya ta. Zobe shine aka samu manzo Allah ya sa, amma kuma ya tabbata a hannun dama da hannun hagu duka manzo Allah ya sa zobe. Da hukuncin zobe kuma da hukuncin mantur kusan guda ne. Sai dai shi zobe in kasa don koyi da manzo Allah ya zamanto maka me? Sunna. In kasa a dama riwaya ta tabbata ya sa, in kasa a hagu ya tabbata me? Ya sa. Wallahu ta'ala a'lam. Malam yace li'anna al-ibadata ma amara bihi shari'u amra ijabin aw istihbabin. Domin ita ibada ai shine abinda shari'a ta yi umurni na wajibci ko umurni na mustahabbanci. Fama kharaja an zalika, dan haka duk abinda ya huta daga wannan falaysa bi ibadatin, ba ibada bane. Wa li'anna Allah khalaqa lana jami'a ma fil ard. Shi kuma dalili na biyu na cewa asali a al'ada shine halacci, li'anna Allah khalaqa lana jami'a ma 'alal ardi, domin Allah ya halatta muna gaba ɗayan abin da yake akan ƙasa, linantafi'a bihi, don mu yi amfani da shi, wa bi jami'i anwa'il intifa'at, da gaba ɗayan nau'ukan amfani, illa ma harramahu shari'u alaina, sai dai abin da shari'a ta haramta muna. Me Allah yace huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Wannan shine dalilin wannan ka'ida ta al-aslu fil adati al-ibaha. Ana gane da kyau ko? Malam yace wa minha, yana daga cikin wannan ka'idodin, idza wujidat asbabul ibadati wal huquq, idan aka samu sabubba na ibada da haƙoƙi, sabatat, to ta tabbata, wa wajabat kuma ta wajabta, illa idza qarana hal mani'u, sai idan abunda yake hana a yi ta ya zo. Idan rana ta huta daga tsakiya, wace sallah ce ta wajabta? Az-zuhr. Kinan kai tsaye sai mu ce az-zuhr ta wajabta. Rana ta huta daga tsakiya, amma kai kuma a lokacin kana cikin suma, sai mu ce to kai wannan ibadar ba mi take a gare ka ba, ba wajibi bace a gare ka, dan saboda kishiyar sababin ta tabbata a gare ka. Shine ma'anan idza wujidat asbabul ibadati sabatat, idan aka samu sabubba na ibada to ibada ta tabbata, dole sai an yi. Wa minha alwajibatu talzamul mukallafina, abun da yake wajibi yana lazimtar mukallafai ne, ma'ana duk abun da aka ce wajibi ne to ana nihin ga mukallafai ba ga kowa ba. To meye mukallafai? Yace wa taklifu, abun da ake ce ma at-taklifu shine yakunu bil bulughi, yana kasancewa ne ta hanyar balaga, wal aqli da kuma hankali. Wanda ake ce ma mukallaf shine al baligh al aqil, baligi ko mai hankali. Ba a kawo musulunci bane domin dama ai da musulmai ake ko da kiristoci muke, wannan shine kenan. Sai ce wal itlafatu tajibu ala al mukallafina wa ghayrihim, amma al itlafat, abubuwan da ake lalatawa, suna wajabta akan mukallafai da wanda ba mukallafai ba. Ku gane wannan maganar da kyau, domin muna a ƙarshe ne. Akwai me yake da suna
al-mukallafat akwai al-itlafat. Al-mukallafat, al-itlafat. Al-mukallafat su ne ibadun da suke wajibi akan mutane. Al-itlafat shine wata hasara da za ka yin dalilin yi. Al-mukallafat wanda ba baligi ba dole bane yayi, amma al-itlafat da baligi da wanda ba baligi ba, da mai hankali da wanda ba mai hankali ba, duka yana wajabta in ya asarantar da wani abu ya biya sa. Bil misali yattadhi al-maqal. Yaron da bai balaga ba dole ne yayi sallah? Ba dole bane yayi sallah. Yaron da bai balaga ba ya hoshe ma wani ko ya hoshe ma mutane, me ake ce mishi, ya hoshe ma wani vitirkin mota, madigin mota, ana ga bari dai mu yi da yan yaku bayu, to ya ɗauko yuka ya burme ma wani tayan motan shi, ana gane da kyau ko? Yanzu wannan shi ana ce mishi itlaf. Yaron ya yi ɓanna ko? Yanzu wannan ɓannar za a biya ta ko ba za a biya ta ba? Za a biya ta, amma wa zai biya? Muharraman shi za su biya. To shi ne ma'anan wannan. Me ke da suna al-mukallafat su ne abubuwan da suke wajibi, ba akan kowa suke ba sai baligi akili. Su kuma abubuwan da suke na na hasara, shi kuma ko ba baligi yayi ba ko mahaukaci yayi sai ya sai ya biya. Ana gane da kyau ko? Mahaukaci ya lalata, me ke da suna, ya kashe wani sai an biya diya. Ana gane da kyau ko? Mahaukaci bai yi sallah ba, ana cewa sai ya ramka wannan sallar? A'a, wannan shine kenan, shine abin da yake nihi wal itlafat tajibu ala al mukallafin wa ghayrihim, mukallafai da wanda ba su ba. Malai ce fa mata kana al insanu, to an ce na kai sidratul muntaha. Ana gane da kyau ko? To jumla uku ce ga sunan mu'ida su. Fa mata kana al insanu balighan aqilan, duk lokacin da mutum ya kasance baligi kuma mai hankali, wajabat alaihi ibadat, ibadu dole ne a kansa, allati wujubuha amun, wanda wajibcin su gaba ɗaya ne kamar al-arkanul khamsa kinnan. Wa wajabat alaihi ibadat, kuma wajibai sun wajabta a kansu al-khassa, wanda suke na musamman. Akwai al-wajibatul amma, akwai wajibatul khassa. Wajibatul amma kaman su sallah, akwai musulmin da za a ce ba dole bane yi sallah, su ne wajibatul amma. Wajibatul khassa su ne misali mai aure, wajibin shi ne ya ciyar da mi, amma tuzuru gwabrowa wajibi ne ya ciyar da wata mace? Wannan shi ne kenan, su ne alwajibatu alminene alkhassa. Wannan shi ne idan tasafa bi sifati man wajabat alaihim bi asbabiha, idan ya siffantu da siffofin wanda ya meke da suna sabubbanta suka cika a kansa. Wannasi wal jahil, kuma wanda ya manta da wanda yake a cikin rishin sani, ghairu mu'akhadaini, ba za a kama su min jihatil ithm da laihi ba, mana ba za a kama su da laihi ba na wani abu da suka yi, ba za a rubuta musu zunubi ba ake nihi. La min jihatil damani, amma wajen biya shi wannan ba a yahewa fil mutlafat, musamman a wurin abubuwan da lalata su ne yi. Bil misali yattadhi al maqal, da gangan ka samu to ka kwashe akuyan mutane, yanzu abu nawa ke akan ka? Biyu. Na farko menene? Zunubi. Na biyu fa sai ka biya abdaman. Kana sauri zaka zo wajen daura, bar accident sai ka kwashe akuyan mutane, yanzu abu nawa ke akan ka? Guda. Menene? Diya. Amma zunubi fa an yahi maka. Al-jahlu wal khata'u wan nisyanu yarfa'u al-ithma wa la yusqitu al-hukma. In ba ku manta ba wancan akan mun kawo shi. Mantuwa da rishin sani da kuskure suna dauke maka zunubi ne, amma ba sa dauke maka me? Hukunci. Wallahu ta'ala a'lam. Anan muka zo ƙarshen wannan daurar, ko mu ce da sunan lajnatu shabab, amma da sunan masjidud da'wati wal irshad za ta ci gaba, domin mu in mun fara sai mun kare, ko da mutum guda ne ko za mu karewa, domin me yake da suna guri mu in mun samu maga mun kare, domin ba ta bayyana ma'ana a ce an sa abu kun ba a kare shi ba.
kenan insha Allah zan ba ku mau'id yawmul ahad dimanche prochain, an gane da kyau ko bayan magariba a masallacin ad-da'wati wal irshad sai a zo mu ida wannan littafi in Allah ya so, in Allah ya samu na daga cikin masu rayuwa. Duk da mun san akwai manyan baki, amma ni na tabbata da abun da zaka kwasa a can ba zai kwatantuwa ba da abun da zaka kwasa a can, don can wa'azi ne zaka je, shi kuma can in ka zo me ka tahi karatu. Akwai manci tsakanin karatu da me da wa'azi. Bayan sun kare kana isa ka saurara, amma shi kuma karatu in dai ba kana na aka yi shi ba to akwai wahala ka iya ganewa yanda ya kamata. Aha, ya za kun ga me yake da suna faqihi ya fara tatbiki. Kenan idza ta'aradat maslahatani ru'iya a'lahuma birtikabi akhaffihima. Karatu shine gaba akan wa'azi. Kenan sai ka duba ka gani wace maslaha ya kamata ka gabatar. A takaice dai uwa masu girma, inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Ina ƙara maimaita muku, karatu na usul fiqh karatu ne wanda a lokaci guda ko karatu littafi guda bai wadatar da kame ka iya ganewa ko kuma ka iya ƙwarewa, sai kana yawan karatunsa kuma kana ƙoƙarin tatbikinsa. Insha Allah shi yasa muke son duk daura in an shirya ya kasance akwai usul fiqh a ciki in Allah ya so. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.